Oh yeah. Mirali na fito. Domu taka rawan yabo. Mu taka rawan yabo ga Ubangiji. Ni na fito mu taka rawan yabo. Baba ka taka, mama ka taka, kaka taka, yara taka, kowa da kowa taka, ku zo mu yabi Ubangiji da zuciya ɗayan mu yau. A yau mu gaban Ubangiji dole mu yabe shi da zuciya ɗaya, domin shi ya kawo mu a wannan shekara ta 2022. Ko kana girki ne, ko kana cin tuwo ne, ina so ka yi tsalle ka ce hallelujah. Taka baba taka mama taka, kowa da kowa taka, yara taka, baka taka. Wa zai fi rawan ne? Hallelujah. Oh Lord, I thank you. I give you all the praise. Dance. Kuyarawa. Mana lafiya tashi. Me neman mata tashi. Me neman miji tashi. Kai me neman arziki tashi. Mu yabi Allah da zuciya ɗaya. Yi addu'a, shi zai baka komai da kake so. Mu taka rawa, yara na gode maku. Gaskiya abokina ka fani kunya. Kowa da kowa nan ya tashi rawa amma kai ka tsaya ka zauna. Wai kana da damuwa to Allah shi ne zai biya maka bukatanka. Haba da uwa tashi, ke maki tada shi. Baba tada matanka. Mama na tada babanki.